Duk da ya gaggawan samu ko asara ai ta jira samu. Wannan gaskiya ne. In wanda isanci ka dinga sa kina ba gaira ba. Salamu alaikum. Malama. Barka malama. Ba na so ban ga ana mun su gina. Sigina Allah wallahi ba na son su gina yanzu sai aljanu na su tashi. Ina da abin da za mu sigina ne ai. Kana da kayan da kana da wasu. Wani ne yake mun su gina an jima kadan sai ya ce yana so na kuma ina da saurayi. Tafiya da gwani mai daɗi in ji Hausa suka ce idan gwanin mai lalace ba. Suna na Jamila Umar da gudiyar wasan Hausa. Wallahi ina alfahari da wasan Hausa ina gaya muku gaskiya. Allah. Ku tafa mata da Allah, ku tafa mata da Allah. Ya gode. Sai ka ji wani na ta magana amma ka rasa ina yake kamar munafiki. Ko kuna ganin mai magana? Wallahi mu ma muna ta neman shi mun rasa shi. Me zan yi to ni na ka kira ni? Ai kawai wannan barkon. Kawai ki burge mu da kyau mu gani. Shi zaki.